Yawa, wannan question na farko din ban amsa shi daidai ba. No mining doesn't to consume din nan shine amsa na sa ba shi ba. Sai tambaya ta biyu, ita ma ban sa amsa daidai ba, wanda na tsaya ina ta contemplating da ike wannan na farkon da aka rubuta funding din nan shine amsa. So sai kuma aka samu kuskure shi ma sai na zaɓi amsa ta uku wato supporting research and development. So shi ma za ku ga ban ci shi ba. So waɗannan guda biyun su ne ban samu na tsallake ba, gashi nan da wannan da wannan. So sai kuma abu na gaba wanda aka ce what are the procedures for the completing KYC step 1 with the ICE network. So wannan kowa ya san shi dama, step na farko da ake yin KYC shine wato face recognition dinnan and lives direction dinnan, detection dinnan shine na farko. So gashi nan bari mu zaɓe shi. So za mu yi sauri saboda kun san yanayin lokaci. Sai kuma abu na gaba wanda aka ce how the validators designated and subsequently returned within the ICE network. So shi kuma daman wannan na ukun nan shine amsa within 2 years ba. Sai kuma wannan na BNB wanda shi ma kowa ya sani wato monthly ne. So shi ma za mu zaɓi monthly sharp. Sai kuma wannan na gaba shi ma daman wannan ICE network din yana kan BNB ne smart chain, gashi nan shi ma mun zaɓe shi. So sai wannan amsar ita ma ga ta nan wanda how can user recover lost waye da waye. So shi ma ga wannan shine amsar sa, wanda za ku ga wasu idan gashi nan dai mun zaɓe shi dai. What are the establishment concept exhibited similarity to staking? So shi ma wannan na san wasu da yawa za su gane amsar saboda in dai ka karanta abubuwan sosai za ka iya amsa su insha Allah da wurwuri. So kun ga yanzu muna ta tsallakewa. So ita ma wannan gashi nan what are the specific information provided the team screening with the ICE project. Wannan na farkon shine amsa. Sai kuma tambaya ta gaba how does the ICE project utilize strategies to demonstrate the value and the reliability. So wannan shi ma gashi nan in mutum ya tsaya ya karanta za ku ga akwai wata question mai similarities da irin wannan, to dole sai mutum ya nutsu sosai. Wannan na ukun shine amsa. Sai kuma nan what additional benefit do you and the tier 1 ɗinka wanda zaka samu, so in ka haɗa shi zai zama 25% gaba ɗaya. Sai kuma how do user invite their friends, to wannan kowa ya sani a cikin app ake samun referral code a tura. So sai kuma wannan na gaba what are distinguish ICE network, me bambanci ICE network da sauran network. So abin da yasa kuka ga ina sauri saboda kun san yanayin abin ne, saboda akwai time da yake tafiya wanda kuma ba ma so time din ya kure su. Wannan na bin shine amsar wannan. Sai kuma wannan na gaba how do users earn the stake bonus in the ICE project. So shi ma ga amsar sanan wanda shi ma insha Allahu za ku ga shi ma mun tsallake shi. So da yawa dai duk mun cinye su. Wannan na farkon shine amsa. Sai kuma wannan tambaya ta gaba da aka ce how frequently should you perform checks in to gather ICE network through mining. So shi ma wannan every 24 hours ne, wanda shi ma za ku ga inda mutum ya karanta wannan questions and answer din, so zai iya rike wasu abubuwan wanda da ya zo ya karanta zai iya ganewa. So wannan 24 hours din shine amsa. Sai abu na gaba da aka ce how is the governance the managing the ICE network. So wannan shi ma ga amsar sanan decentralized community giving governance. So gashi nan. Sai users receive notification about the availability of the extra bonuses with the ICE project with the wannan. So shi ma wannan 10 to 20 ne ko? To gashi nan shi ma mun zaɓe shi. Sai kuma abu na gaba da aka ce what factors influence the determination of the total supply of the ICE network. So wannan mai yawan nan na ukun nan shine amsa, wanda in dai mutum ya karanta zai gaggano wasu abubuwan. Sai abu na gaba da aka ce what are the sets, what sets the ICE project apart from the other cryptocurrency initiative regarding user reward. So idan mutum ya tsaya, wannan ita ma question din akwai wata da take kama da ita, to dole sai mutum ya tsaya sosai saboda kare je ya sa wata question din a wajen wata. So wannan na ukun nan shine amsa a wannan. So sai tambaya ta gaba. So bari mu sa continue sai mu tafi tambaya ta gaba. So ina dan dubawa ne na tabbatar da hakan kafin na sa. So sai tambaya da gaba da aka ce how does the ICE project cultivate trust and the social connection among its user base. So akwai tambayoyin fa da sai mutum ya tsaya sosai saboda in ba haka ba mutum zai iya sawa ba daidai ba, kamar irin waɗannan masu yawan nan
wanda za ku ga questions ɗinsu suna da tsayi sosai, sun fi ba da wahala. So dole sai an tsaya an nutsu. So wannan dai na farkon shine amsa, gashi nan mun sa shi. Sai kuma aka ce what is the main function of the ecosystem growth and the innovation full found within the ICE network. So wannan na ukun shine amsar wannan insha Allah. So gashi nan bari mu tafi abu na gaba, za mu sa continue wanda kamar mun zo karshe kenan. So alhamdulillah kun ga verification din is completed. So waɗannan su ne amsoshi waɗanda dai mutum ya sa su zai tsallake ICE network insha Allah.